haka? Ma fa ba fa wani abu bane ba fa abokanai na ne suka zo na Najib da Salim nake dan sararawa haka irin dan Makarantar kuma fa? Mama kin san ana jarrabawa. Ko mun je makarantar nan sai jarrabawar mun tsarge ta da wuri. Shi malam kuma ya ce mana mun gama su successful mun ci. Shi ne muke dan sararawa. Kwayi rawa 'ya'yan nan. Kwayi. To bari ba ni ma da gudunmawa ta ko? A je a siya shawarma. A sai yogurt a Abuja. Shi sa nake ƙara son ki mama, sai da ke mama ta. Mama. Ga 5,000. Alhamdulillah. Sai da ke mama. I love you mama. Sai da ke mama. Wannan haka ne mama. Kuna mana kiɗa mai da wakan. Kun sai da bai. Wannan kuɗin mu bari sai an jima. Mu je mu samu wani dan joint din. Mu je mu dan sarara mi. Kai da ka san doka kenan ba na jin ka. Yau za mu je. Ai sai mun rakashe mun sarara yadda ma ga dama. Ai so nake in ji ne a sararin samaniya.